na. Wallahi gidan ma ga ina nisan tsaya wallahi. Yau ko dan ana zabe ne duk babu a daidai na. Kai gaskiya fa. Ya kamata mu samu mashin din tasin fa. Ko zaben mama ake yi. Na gaji wallahi. Allah sa muna kai kan su dawa fa indomi. Wallahi kin sani da indomi ko? Na san ki sai ce. Wallahi ranan yayin yawa. Wallahi. Kira ki ake? Wallahi kira. Kiga ga ranan ga wai ana kira mu. Assalamu alaikum. Gaskiya ba ma kusa. Ai ka san mun daina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Nashi ake yi yau. Sura minti nawa? Minti 45? Okay to ga mun nan zuwa. Okay to. Me ke faruwa? Da mun nashi ne ake yi yau. Kin ga ba mu sani ba ya kamata kin ga zama bi. Ya Rasulullahi. Ba ku ta za mu je. Mu je an fara. Mu je. Biyan ku haka? Na kuke ta sauri za ku je ne haka? Baki ɗaya kuna ta gudu ba ku kallon wuri. Kai ba ka da hankali ne. Ka san me ke faruwa a gari? Me ke wakbe na wajina nan? An fara mu je ba. Fara. Me haka fara? Kai, bari in je gida in ƙara shi. Gambo, ko ba ku da hankali? Kun tura mutane fi sabilillah ba za ku ce wani a'a ku ya kuri ba ku duka mutane Gambo kina da mutunci kwa? An fara. Ba ka fara mai tukunna za ku zo cewa an fara kiran wani shicika. An fara kawo da kai baka san fara ba. An fara. Kaga kasan nan. Kawo? Ai kasan nan dole mutum ya tsaya ne rike wani makami. Wai ku ba ku da bane Ba magana ɗaukar sanda a magana lokacin sanda ne mana. A ce nan an fara a wannan lokacin da ake ciki. Ai yanzu sai ka gaba daɗi garin. mu fa zo mun da Ka mun zo mu dauka ba maganar sanda bane. An ce ku ba ku ce mu an fara. cikowa bai kwashi abun nan boyi makan yi na lokaci kini ba na yi cije na wallahi na ga bai kwawo mu ga je nan ma Muna son mu kada ƙuri'a ne. Ƙuri'a. Kawo lokaci na wucewa don Allah. Gambo ban taba zata baki da hankali sai irin wannan. Ka da ƙuri'a za me yake nufi zaki dauka cikin gidan? Kina nufin katin zabe? Katin zaɓe sun Allah tsine ɗauka. mu botas ka. Haban mana. Allah tsine mu botas ka. Kar Allah sa ku. Ba fa irin wanda kuke Kina yi da bane ba shi ba. Allah. Wawayu banza ya gwamnati ta mai da ku sakararru. Ku zo ku taba kanku wahala kuna buge wani. Me zaki da wani zabe? ma lugwai landa nili ndane ngode chuyo erota chuyo wa ga ngode chile yiga gumi cha ndanali e ko yishiga ge iya je no fifici iya je to yana lantarki mo lugwai ginde de landa nili Kawo maganar ta gaskiya ne. Wani gaskiya? Shine fitilan Niger. Za mu samu ta za gyara mana hanyoyi ga maganar tsaro kawo da ake fama da shi a jihar Niger nan kawo. Susu. Abin da nake so ku gane. Wai zaben nan ma da kuke magana. Wai waye ne kuke nufi ne wai tukunna da kuke magana ni fa zabe na daina zabe a jihar Niger. Kwata na daina zabe. honorable Umar Bago Umar Bago ke magana? Kace kawo ya yadda. Ai Gambo ai ba ta haka za ku bullo mun ba ai. Ba ta haka za ku bullo mun Gambo. Kuna zuwa kuna ce an fara kasan nan ba lafiya gare ta ba. Da an ce an fara dole mu ce kama wage. Amma yanzu kin ce Umar Bago? Alhamdulillah. Ai ni na daina zabe. Na daina zabe kwata a jihar Niger. Amma tun da aka ce Umar Bago ya fito to tabbas dole in zabe. Saboda Bago na farko mutumin kirki ne. Farko akwai tallafa ma matasa. Kuna ganin matasa halin da ake ciki a jihar Niger. Sannan ya fitar me kuke jin ba organization kuke abubuwan da yake na sarrafa haka yake taimaka mutane yana taimaka mutane yanki daban-daban kaga kuma gaba ɗaya mutane har sai masu mashina yake kuma ga kula da dattijai kuma shi da kansa ne yana magana yace asibiti to tunda ba ya fito a jihar Niger ina nan jihar Niger kuma zai ban ma tambaya wani lokacin za a zaben ne ana ma yanzu yau ne zaben Umar Bago
ai kawo yau ne. To shine tun ɗazu gambar baki to kin gaya mana ba sha gyata maki ma ba sai ta fita ba je mu je mu rinta gura. Gudun da muke ta yi kenan kawo har da ciwo na ji. Amma ba a gama ba ku? A'a ba a gama ba sai mun ana ba shi yanzu nan. Assalamu alaikum. Ai maganar da yaran ga suke gaya ma. Maganan gaskiya ne. Yaro hankali ne. Hankali da wurin. Daman duk saurin da kuke nan za ku zo? Nan za mu zo. To meye dalilin saurin? Meye dalilin gudun? Saboda zaɓe. Saboda kan mu rasa shi fa. Rasawa. Katin zaɓen ba goma na. Kan mu rasa shi. A can na haɗu da su suna ta gudu. Da baki ɗaya cewa suke an fara. Ai dole su gudu. Zaben dole su. Daman yau ne za a yi? Yau ne. To ai zama bai gan mu ba. Zama bai gan mu ba ai. Ni ma daga na yanzu can zan tafi. Ebo na Umaru Bago ne gada ne za kirkiyo. Bago, wani ji talaka taimako, wani ji zanin doro ko mpeza ya, wani ji mutamako, waga walo iti wunan Bago, wani shi laici ji kasan doro, wani shi transformer ji bayo, bai ga gwen a ji kwata da nan Bago wani ji kokari luji dabo, ebo a can to mi, to we, to yi gaba da yayi. Mu hada baki, mu yi kokari da karfi, mu hada da karfe. Ken ci gaga ko mu wakin ci sare. Mu hada karfi da karfe. Mu je mu zabe Umar Bago. Naija Sai Bago 2023. Ku fito ku da kwarkwatanku domin mu zaɓi Umar Bago a matsayin gwamnan jihar Naija da ikon Allah. Naija Sai Bago. Nufin ciji ibila migun ila Bago ili gwamna ya Naija ebo kibo ebe bude bulugu a Naija State ebo na ya zuyo na je to sai raina. Naija Sai Bago. Gaskiya da na woga ya leo Nyamba jeje woga ya leo Dana lotuna dana woga ya leo Naija Bago mandana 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 Naija Bago mandana. Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba, a usuli cin amana ba halin kwarai bane ba. Harin keta shi ke sanya yaudara, haɗin bauta zama sai ya gagara. Siyasa ce ita ko sai da takara, banga ce inda ta kaure sai ake kara-kara. Kyauta kan wadata soyayya, fifita kan kore jayayya. Rayuwar aure duniya. Da ba za a bannin yi magana ba. Shi mutum ya fi mutum ne? Wani yana da mai ko a hannunsa, ni kuma kandas nike ko? Kai, Sergeant! Sake shi! This is police station, ba abin da zai yi. What nonsense! Soyayya ake ciki ne. Da ake nema wato ne zafi ne ke. Na fi kuma ogan shi. Esin ma kamar ba ta aiki. Shi ne ke shi. Kin gane ya?
yau zan gaya ma abin da matarka take yi. Ba ka da hankali ne? Mace da aurenta ka ce wai za ka fi abin da take yi za ka mara kwanu? Shi ne za ka sa hannun kamare ni? Haka aka koya ma aiki oga. Sergeant, Sir. take him to cell. Okay, sir. And make sure you torture him. Okay. Jauna. Inspector, hayaniyan me nake ji ne? Dan ma wannan dan tada ne ranka da yake so kamar tankar a rake. Na ba ku last warning. On no any account za ku dinga dukkan mai laifi har ku ji masa ciwo. Kada ku manta doka ba ta yarda da haka ba. Alhamdulillahi an kai shi asibiti ya kuma fara farfadowa da samun sauki. Duk da DCO ya kira ni ɗazu a waya ya sanar da ni cewa likitan ya gaya masa cewa lalle ya farfado kuma ya fara samun sauki. Idan kuna haka zai it will lead you ku je ku kashe mutum ku bar mu cikin matsala sai yawan rubuce-rubuce. Don haka a kiyaye. Yes sir. Allah ya kiyaye. Da aure na furci bai zama sanadin. Allah ya kiyaye. Na gaba. Bari in je. Je ka, mu muna nan tukuna ina takardar nan. To. Ni sai dai. A sakamakon tracking da muka yi bincike ya tabbatar mana da cewa kai ne mutum na ƙarshe wanda ka kira ta waya ta ɗauka sai daga baya ta bar gidan. Ko kuma yanzu kana da wata hujja da za ka nuna mana cewar ba kai ka sace wannan yare ka kashe ta ba. Yallaɓai, ya za a yi na sace 'yar mutane? Wani dalili ne zai sa na kashe ta? Me zai sa na sace ta kuma na bada kuɗin fansar ta? Yallaɓai, menene zai sa na kashe ta? Wannan kuma kai za ka bada asa, sannan ku ne kuka bada kuɗin ceto ranta. Ofisa, wallahi tallahi rantsuwar musulmi ba ni na kashe ta ba. Iyakar abin da na sani kenan kuma iya abin da zan faɗa kenan. Kai muna da hujjoji masu ƙarfi fa. Kawai ban barka ne muna son ga iya gudunwarka. Abin da muke bukata kawai shi ne muna son ka mana bayani yadda abin ya faru kai da kanka. Domin akwai wasu koyayyun al'amura saboda haka ina so ka mana bayani kar ka wahala da kanka. Ka ɗauka ɗan sanda wawa ne? To ɗan sanda ba jahili ba ne. Saboda ka ɗan sanda mutum ne mai fikira wajen gane abubuwa. Ina so in tabbatar muku da cewa ɗan sanda ya san aikinsa. Nan ba wai wani. Ban san namban waye wannan ba. To wannan lambar da ita aka dinga kira domin a bada kuɗin nan. Sannan the same number aka kira ka kuma ka ɗauka. Kuke magana da su. Me za ka iya cewa ka haka? Officer, please, ina so zan yi magana da lawyer na. Okay, fine. Yana waje. Sergeant. Sa. Kira barista shi. Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba. A usuli cin amana ba halin kwarai bane ba. Habakiya, tun ɗazuna ta famin jiran ka dan Allah. Musulu ne wallahi ya rike. Wato ba sai muku ya sauri ya kawo ka ba. Ka bani tun ɗazun rana yana ta duka. Ba a fuska ne ba ake gane mutum
tsoron Allah ne gaskiya ko na sha wuya da nan na kwaɗo daɗi. Gaskiya ne diya. To me zai hana tunda na ji ka ce za ka daɗe a garin nan kafin ka koma Kaduna? Me zai hana ba za ka kama gida ko da na wata 6 ba ne akan zaman hotel ɗin nan? Ina tunanin zai fi sauƙi akan kashe kuɗin hotel ɗin nan da kake yi. Gaskiya ne maganar ki. Ko na shekara 1 ne fa zan iya kamawa saboda ke. Kin san ina son ki? Gaskiya ne. Na ga alamomi da yawa domin yadda kake ta samun alkawarin zaka zo ƙarshe kuma baka zo ba har na fidda rai da zuwanka. Gaskiya na ji daɗi baby, I love you. Wannan magana da kika yi wa ko ta fi komi daɗi. Kin san ce shimfiɗa fuska ta fi shimfiɗa tabarma. Na gode. Ni ma I love you too. To yanzu dai shi kenan za mu iya zuwa baka ko da drinks ne ka sha ka huta. Kamar ko kin san a gaji nake na buƙatar shi. To, ai ko zan gani. Wannan shine gaskiyar abin da ya faru, amma don Allah ina neman alfahun asiri da aurena da mutuncina a garin nan. Wallahi sharan shi ɗin ofisa, na san za ka iya taimako na a kashe kes ɗin. Ga barista na zan iya yin koma me da ya kamata. Lallai ka yi kuskure kuma ka kira ruwa. Officer, at least an samu sauki akan wannan case, kuma an saba rufe case wanda suka fi wa'innan muni. To tun da ya faɗi gaskiya, officer ina neman mai sassauci akan wannan. Barista, ta yaya za mu yarda da duk abin da ya faɗa gaskiya ne? Ka bari mu ƙara bincike saboda haka za mu bincike iya bincike abin da bincike mai gabana shi za mu shi. Lallai kowane bauta ja ne. Ashe shi ma yana cin amana ta ban sani ba? Gashi mutanen unguwa kowa ya sani? Ina cikin kunya unguwa duk inda na je nuna na ake da baki? Ni ma nawa asirin gab yake da ya tono. To amma fa sai dai ni nawa zai fi abin kunya. Ina matar aure a ga bidiyo na tsirara? Kai, ina. To yanzu menene mafita? Ya salam. Allah ga baiwarka, Allah ka kawo min mafita ya Allah. Ashe dama zan ga irin wannan ranar a rayuwata. Ina ma ban riski wannan rana ina raye ba.
Yanzu da wani ido zan kalli matata Hafsa da kuma mahaifiyata. Da wani ido zan kalli abokanaina da kuma makotana waɗanda suke min kallon mutum mai mutunci. Rayuwar aure duniya dukiya bata cire keta ba. Kai cuna, ina nadamar biyewa son zuciya da na yi. Allah ka yafe mu. Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba, a usuli cin amana ba halin kwarai bane ba. Muktar kenan. Duk wanda bai zauna da kai ba amma bai fahimta waye kai. Fitowarmu da kai da muka yi a gida mata uku kenan kake bi da su. Idan baka daina wannan halayyar da kake yi ba, za ka shiga cikin fushin Ubangiji. Sannan zina tana tarwatsa arziki, kuma zina tana watsar da mutuncin Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba, a usuli cin amana ba halin. Wannan kukan bai dace ba. Kai da ya kamata a ce za ka yi mana faɗa a matsayina na mace, kuma kai kake yin wannan abu? Addu'a ya kamata ka yi ma Amira. Wato Mama Amira, wannan kukan da ke ga ina yi ba kukan mutuwan Amira ba ne, wato kukan kasa cika mata burinta da muka yi na rayuwa. Amira ta nuna tana son aure matuƙa, amma haka muka yi burus da magananta, muka yi ko in kula, wanda gashi a sanadiyan haka ga halin da ta jefa kanta. Allah dai ji kan Amira. Allah ya gafarta ma Amira, ba ku kai kamata kai ba. Amin. Ba kin sa abin da nake tunani? Dole ne ya kamata in koma station don mu janye maganar mu. Ba don komai ba, saboda babu wanda bai san abin da ya faru ba. In so sai mu dawo mu ta mata addu'a. Allah ya gafarta mata, Allah ya rahamshe ta, Allah ya sa ta huta. Ka ga wannan tunaninka? Ya yi daidai. Ita kuma Amira, Ubangiji Allah ya cikanta ya gafarta mata. Haba Mama Amira, yanzu ba kika gama lallashi da kika ce bai kamata ina kuka ba. Ki kuma sai ga kin fashe da kuka? Kukan nake ba ne, kawai tunaninta ne nake yi a zuciyata. Wato kafin ka kira doctor ne kai wannan bidiyon? Wato don ya gaya maka abin da ya kamata ka yi ko? Bayan da na kira likitan ne, na gaya masa halin da take ciki. Shi ne na ɗauki bidiyon na tura masa domin ya ga yanayin ciwon nata. To kai me yasa baka kai ta asibiti ba a lokacin da ya kamata ka ceci rayuwarta? Da a ce ta samu medical attention da wuri, watakila da ta rayu. Sai ka ji tsoro don kada asirin kai tonu ko? Ka zaɓi rufawa kanka asiri ko?
akan rayuwarta. To gashi yanzu kuma an yi ɗin kuma asirin ya tonu. Da a ce tana raye, waɗanda za su ji abin da kuka yi, da ba za su kai yawan haka ba. Kuma da baka sha baƙar wahalan da ka sha yanzu ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu daina biye wa son zuciyarmu, mu guji aikata zina. Domin zina bala'i ce wacce take janyo musifa iri-iri da talauci. To, mu je wurin DPO mu ga baban yarinyar. Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba, a usuli cin amana ba halin kwarai bane ba. na je na same su kuma na musu bayani gamsasshe kuma sun fahimce ni. Na nuna musu cewa mun tattauna da mahaifiyar yarinyar nan, haƙiƙanin gaskiya mu dai mun yafewa bawan Allah nan abin da ya mana duniya da lahira. Bayan na gama musu wannan bayani, shi DPO din sai ce to su ma suna da wani bayani da suke so su ƙarin bayani da suke so su yi. Ya ce to ina sauraron su. Suka ce laifin Alhaji Muktar tsakaninsa da Commissioner of Police, ko da mu mun yafe to su ba su yafe ba saboda ƙasa yayi ma laifi. Ya ce to wannan kuma aikin ku ne, ba za mu ce komai a kai ba, don haka mu dai mun yafe. Wasu nan shi da dawo. Tunda mu mun yafe musa, ko za mu hana 'yan sanda aikinsu ba. Allah ya ji kan Amira. Ya gafarta mata. Allah sa ta huta. Ta samu murwa. Na jefa ku cikin jin kunya. Na jawo wa ɗana abin faɗa. Ina roƙonki, don Allah kar ki guje ni. Na tuba, ba zan sake aikata hakan ba. Kada ki ce komai, Hafsa. Na ce ki yafe ni, domin ba na son jin wani abu da zai sanya raɗaɗi a cikin zuciyata. Hafsa, ba na so ki faɗi wani magana a wannan lokacin. Idan ma kina so ki ce wani abu. Na ji asibiti na duba suspect ɗin da namu da sadaki. Okay. So, ya samu sauƙi. Likita kuma ya ce za a iya sallamansa yau ko gobe. Okay. Bari zan faɗa wa DPO. Doktan kawai ya sallame shi saboda mai transferring case ɗin to state CID. Ko kuma kawai mu haɗa su da Muktar mu tura su kotu kawai gobe. Oga, mu je a ɗauko shi yau daga asibitin.
domin gobe mu kai shi kotu. Ba maganar transfer zuwa CID domin kar su sake neman Honorable Ibrahim. Ok, haka za a yi. Ke ce an kama jinki wani. A san ranar na kiran ka kuma ina abin da shi ya sa ban ɗauka ba. Sai amma ko ba ki yi kiran ba. Ni dai kai haƙuri kamar uzuri. La, ni akwai memory da aka bani an ce shi. Tsaraba kika kawo? Wai tsaraba ka ji ka. Na son in duba ne kawai in ga menene a cikin memory ne shi ya sa ma. Har ka ji na yi magana kwarai kuwa. Ai haka. Allah sarki mama, ashe abin da ya faru kenan. Dawowana daga makaranta kenan na samu mummunan labari. Ashe Amira lokaci yayi. Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya sa mutuwa ce hutu a gare ta. Amin. Allah sarki. Ai mu ba mu da abin da za mu ce, sai dai mu ce Allah ya ji kan Amira. Allah ya gafarta mata. Allah sarki Amira, shikenan ta tafi kenan, duniya kenan. Haka mutuwa take zuwa maka lokaci ɗaya, ko ka shirya ko baka shirya ba. Amira ta so aure amma Allah bai nufa ba. A duk lokacin da muka zauna da ita ba ta da wani fira da ya wuce cewa tana son ta yi aure, tana son aure, amma Allah bai nufa ba. Ki daina kuka. Mu kanmu muna son Amira, amma Allah da ya ɗauke ta ya fi mu santa. Ki ya haƙuri kin ji? Allah ya gafarta, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Za mu samu kuɗi na fitan hankali idan muka yi sa'a mun fita daga cikin ƙangin talauci. A gaskiya ba zai yiwu ba, kamar yadda na gaya maka a baya, yin hakan cin amana ne.
Sorry. Shebi, I tell una say make she no engage herself for any hard domestic work. Yes, you did, Madam Nurse. To which work she can't do wey can make her get this miscarriage? She not do any work, oh. Only be say she traveled to be there yesterday and come back this morning. Just that. Hey! Hey! It don't happen. Me not to be that road. She did do, Madam Nurse. Hey! Why now? Following me not to be that road, despite the fact wey be say they do patch for that road. Oh my God. Oh my God. Worst upon worst. Worst indeed. That road don't cause uncountable miscarriages. Plenty. Me not to beat that road. But not be only me not to be that road. You see me not to be that road. Me not to Kontagora road. Again? Kuta to Gwada. All the road don't pafuka fin. Now only God go save us. Yes, so now only God will save us, and God don't save us from the bad road. Insecurity and lack of development for Niger State. God save us. Now one man, now God save, always stand like an elephant. Now that man, like to save us. You don't mean it. You don't mean it. Yeah. Ajia, you must be joking, oh. Me not to be that road, no be today, oh. Who be that one man? Where they ready, where one can repair all the roads? May I dey tell you, Auntie Nurse, the man named na Honorable Muhammad Umar Bago. Now they find governor for this our state, Niger State. So Ajia, you mean say if you want good governance in Niger State, good roads, good hospitals, and schools, we should vote Umar Bago? Oh, I say Umar Bago don't do am before. Abi, and if you na vote for him, he go still do am again. You don't believe? Make I tell you now one thing, all those small roads wey no good, and the big road wey no good. Meaning be say the small road na the one wey dey inside area. The big road, if you dey travel go all those name, those town wey you call, Bago go do am wey be say if you dey on top of the road, you no go hear gallop again. My brother, he be like saying that this woman Bago, me I go vote. Bago promise good road, good school. You see all these hospital, he go do and well for us. Lack of job, he say he go create job for Niger State for us. You see then this youth where they waka anyhow, he say he go create better job for them. You see then these women like us, like our mama them, God, they no go lack anything for Niger State. Even those ones when no go school, but go say he go give them handwork. They go get waiting, then go do. Woman no go wait for man for Niger State again, no. If you knock woman down, say bang, give me, woman go talk, say take. In the name of, if you now vote for Bago, the promise in Niger State, it go be like Dubai. Now second Dubai, Niger State go be. That is if you now vote. And even security, all those people where they talk say, then they come they kidnap, then they come they kill. If you now vote Bago, oh God, Bago go clear everything the way they you see the way the tractor they clear grass. Now Bago go clear insecurity for Niger State. Make una just vote for that. The way this cloth white, now so the man minds it be. If he talk something, he must do it. My brother, now he be saying a woman Bago. Now you na go vote. Make una vote for Bago. My wife, who you go vote? Say Bago. Menja, Bago Mandana, Menja, Bago Mandana, Menja, Bago Mandana, Menja, Bago Mandana. Jemaem nupenchi ila migun ila bagwili gomna eneja. Maka agbaji azunju ya yawi aki Bago. Mu jama'ar zon sita jihar Neja, mun yi tarayya, mun yi gangami, mun yi hadaka wajen zaben Honorable Umar Bago. I say make una join hand, make we choose Bago for this gubernatorial election where they come. The Igbo people and the Yoruba and the remaining language where they for Niger State. Neja. Say Bago. 2023. Say Bago. Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba, a usuli cin amana ba halin kwarai bane ba.
da yaudara, haɗin bauta zama sai ya gagara. Siyasa ce ita ko sai da takara, banga ce inda ta kaure sai ake kara-kara. Kyauta kan wadata soyayya, fifita kan kore jayayya. Rayuwar aure duniya, dukiya bata cire ta ba.